Barka da zuwa tashar Gutsuru-tsoma TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Yan uwa muna godiya da ƙarfin gwiwa da kuke bamu a cikin wannan bidiyo da muke ɗora muku kuke kallo. Dan uwa, yar uwa, namiji, mace, muna sake godiya a gare irin ƙarfin gwiwa da kuke bamu wajen tsayawa ku kalli wannan bidiyo inda muka ɗora muku. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel ta mai albarka, kada ka manta dan uwa ka danna alamar subscribe domin kasancewa da mu. Da zarar mun ɗora ka danna alamar like in ka daɗin kalla. Mun gode. Bari mu je mu gutsura muku labarin namu na yau kai tsaye. Wannan hotunan tsohuwar jaruma Hafsat Shehu kenan kuke kalla. Tsohuwar jaruma Hafsat Shehu ta kanywood ta wallafa hotunan ta inda ta yi happy birthday na cikar shekarunta da ta yi. Ta ƙara samun shekaru a cikin shekarunta. Ta wallafa wannan bidiyo ne, ta wallafa wannan hotuna ɗinta ne a cikin social media, sakamakon kuma hotunan sun kawo cece-kuce a social media. To dan uwa, kada ka manta dai ka danna mana alamar subscribe domin jin ainihin yadda wannan zance ya ƙare.